ka kawar da kai daga jahilai idan sun yi maka wauta. Idan mutum yi jahilci, to kai kuma sai ka kawar da kai, kar ka mayar da martani da jahilci. Idan mutum ya zage ka, to kai ba za ka yi zagi ba, sai ka mayar da magana ta adalci. Idan mutum ya maka ƙarya, kai ba za ka yi masa ƙarya ba, sai ka faɗi magana ta gaske game da shi. Idan mutum ya saba wa Allah cikin haƙƙinka, kai sai ka yi wa Allah ɗa'a da biyayya a cikin haƙƙinsa. Idan mutum ya maka ƙage, kar ka ce bari in rama in yi masa ƙage, faɗi abin da ka sani daidai wa daida na ka.